Allah maka da wurin yan sunan wani shakon sauri ka ni kama ina neman na mafi da yau ga Allah ya kawo a gida bukatar majihar sallah amma kana kalle shi ka san bai da gaskiya kuma ya san kai bayani a danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode masoya.